Idan har ana maganar waɗanda suka yi gwagwarmaya don kishin ƙasar Najeriya, to fa dole a sa irin su ɗan masanin Kano Dr. Yusuf Maitama Sule a gaba-gaba. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai kome mai yadda ya so kan wanda ya so yayin da ya so a inda ya so ko ana so ko ba a so. Gagaraba daune a fasahar iya zance, barkwanci, kishin ƙasa, son haɗin kai da kuma son ganin al'umma sun ci gaba. I refuse to be bought by greedy politicians who want to use you and dump you. Use you, get to the positions they want, and then dump you. An haifi marigayi Dr. Yusuf Maitama Sule ɗan masanin Kano a shekara ta 1929 a unguwar Yola da ke cikin birnin Kano. Maitama shi ne ɗa na uku a gidansu, ƙani ga yayarsa Rabi wacce ake yi wa laƙabi da yaya ta Zagi, da kuma Maimuna wacce ake yi wa laƙabi da yaya ta Bici. Sunansa Yusuf bayan mahaifinsa Madakin Kano Mahmudu. Madakin yakan kira sa da suna Abbana. Ya samu sunan Maitama ne saboda mai riƙe da sarautar gargajiya Galadima na Kano Yusuf, domin an yi amfani da ɗanyen makamai da dama a yaƙin basasar Kano na wancan lokaci. Saboda haka duk wani yaro mai suna Yusuf akan yi masa laƙabi da Maitama a masarautar Kano. Madakin na Kano ya sanya Maitama a makarantar firamare a Shahuci a watan Janairu na 1937, amma kafin a kai su ƙasashen yamma sun riga sun fara karatun Alƙur'ani a gida. A bisa ka'ida dole ne mutum ya yi shekara 4 a makarantar firamare, amma saboda hazaƙar Maitama a cikin shekaru 2 daga shiga ya sa aka ba shi damar yin jarabawa zuwa gaba. There are many aspects of Nigeria that fill me with pride. Against apartheid, for example, Nigeria was in the forefront. Maitama ya shiga makarantar Middle School a Kano. A shekarar 1943 ya shiga Kaduna College yana ɗan shekara 13. Alhaji Yusuf Maitama Sule shi ne mai sarautar gargajiya ta ɗan masanin Kano, babban mai kula da tarihin Kano da Hausawan Kano. An yi bikin na Maitama wanda ya ɗinke duka faɗin Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya, kuma yana ɗaya daga cikin manyan mutanen da ake girmamawa a faɗin Afirka. Ya kasance babbar bulaliyar majalisar tarayya daga shekara ta 1955 zuwa 1956, sannan kuma ya kasance shine ministan man fetur na farko a Najeriya. Ya jagoranci tawagar Najeriya zuwa taron ƙasashen Afirka masu zaman kansu a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha. Ya zama kwamishinan ƙorafe-ƙorafen jama'a na tarayya a shekarar 1976, matsayin da ya sa ya zama babban jami'in kare haƙƙin jama'a na ƙasa da kuma aikin da ya aiwatar sosai. Maitama Sule shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa na rusasshiyar jam'iyyar NPN a shekarar 1979, amma Allah bai ƙaddara ya samu nasara ba a lokacin. An naɗa shi a matsayin wakilin Najeriya na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin kuma da yake can shi ne shugaban kwamiti na musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da wariyar launin fata. Ya jagoranci hukumar ƙorafe-ƙorafen jama'a wacce aka kafa ta 1975 domin magance ƙorafe-ƙorafen talakawa cikin sauƙi da inganci. Allah subhanahu wa ta'ala azurta shi da balaga ta iya magana, domin kuwa har su ake aga ya zo wajen taro saboda fasaha da kuma balaga ta iya magana da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai ba kowa komi, ba shi buƙatar komi a wurin kowa, kowa ke da buƙatar komi a gare shi. Mamallakin mamallaka, mai ba da mulki ga wanda ya so, ya fuzge daga wanda ya so, ya ɗaukaki wanda ya so, ya ƙasƙantar da wanda ya so. Lillahi wahidul qaharu. Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Na farko ne ba da farawa ba, na ƙarshe ba da ƙarewa ba. A bayyane yake ba a ganinsa, a ɓoye yake ba don baya nan ba. Sarkin da ya kasance tun kafin kasancewa ta kasance, kuma zai kasance bayan kasancewa ta gushe da kasancewa. Lillahi wahidul qaharu. Ya rasu a ranar 3 ga watan Yuli na shekarar 2017. Allah ya kyautata makwanci, Allah kuma ya waita mana irinsu a ƙasar nan. Naku, Nura Ma'azzam Bichi, nake muku fatan alkhairi a ko'ina kuke a faɗin duniya. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan kuma ku yi sharing wannan bidiyon.